الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطف لنا بنذرة تأتي لنا بالظفر يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطف لنا بنظرة أنال بها وطري الحمد لله رب العالمين دكم بوديا يتبتع كذات أبنجي سبحانه وتعالى wanda ya halicci kowa ya halicci komai ya halicci mutane ya halicci aljannu ba dun komai ba yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun sira da aminci Allah ya kara tabbata zuwa ga shugaba wanda shine shugaban farko shugaban yan karshe shugaban mutane shugaban aljannu shugaban larabawa shugaban waɗanda ma ba larabawa ba shine Muhammadur Rasulullah haka wannan aminci ya tabbata ga mutan gidan annabi ya tabbata ga sahabban manzon Allah ya tabbata ga waɗanda suka zo bayan waɗannan har waɗanda suka zo bayan waɗannan su ma har a gangaro zuwa ga shaykhannanmu khasatan irin su maulana shaykh al-khatim abu al-abbas shaykh ahmad al-tijani al-sharif al-hasani haka kuma wannan dubu sira ya tabbata ga khalifansa shaykh al-islam wa sa'adat al-anam maulana shaykh ibrahim an-yas radiyallahu ta'ala anhu wa radahu wa anna bihi amin haka wannan dubu sira da dubu aminci ya tabbata zuwa ga halifan su kibrit al-ahmar maulana sheikh abdullahi ahmad mai kano aka wannan dubu sira ya tabbata ga halifan sa haka kuma muna rokon Allah magabatan mun da suka bar duniya Allah ya ji kansu iyayen mu suna lahira Allah muna rokon ka Allah ka gama su da rahma kurakuran da suka yi sakanin su da Allah Allah ya yafe wanda sun kai sakanin su da mutane Allah ya dauka mu ma ina mu ya kai Allah ka sa mu cika da imani Allah ka sa mu cika annun masoyan mu mu cika da la ilaha illallah muhammadun rasulullah muna godi ma Allah da ya sanya mu a cikin al'umman nan nafiyayyen talikai wanda Allah ya saukar mai da alqur'ani mafi girma Al-Qur'anin da yafi dukkan dukkan littattafan da Allah ya sauko a durun kasa wannan Qur'ani an saukar da shi a cikin wannan wata mai girma watan da ake cewa Ramadan wanda Allah ke mana magana yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an mun gode ma Allah muni an ka saukar ma wannan alqur'ani manzo Allah kuma ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa haffatuhumul malaika wa nazalat alaihimus sakina wa dhakarahumullahu fi man inda mutani ba za su tattaru a cikin masallaci ba ga masu karatun alqur'ani na karantawa ga masu mudarasan alqur'ani kamar yanda ake yi face mala'iku sai sun lullube su da rahman Allah
sa'annan as-sakina na ubangiji face ya sauka bisa kansu wa zakarahumullahu fi man inda Allah zai ambace su a cikin wa'anda ke wurin Allah cewa mutanen kirki ne muna gode ma Allah zaman da muke yi wannan zama muke yi muna zaman ba wai mun sani bane a'a gurgudun abinda muka fahimta shi muke fadiwa dole mutun za samu mutun da wasu kurakurai dole ba yanda zaka yi kai da'awa cewa kafi kowa ilimi ko kai mai ilimi ne Allah muna magana cikin alqur'ani yana cewa wa ma utitum min alilmi illa qalilan idan kuna ga cewa kuna da ilimi to a cikin ilimin nan abinda kuka samu a cikin ilimi kadan kuka samu ba ku samu komai ba a cikin ilimi Allah na so ya tabbatar muna cewa abinda muka samu kadan muka samu a cikin abinda Allah ya ba mu na ilimi kadan Allah ya ba mu sa malamai na cewa wa kullil ladhi yad'i min al-ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya duk wanda ke da'awa min al-ilmi a cikin ilimi cewa yana da sani ya san komai a cikin ilimi malamai suka ce alimta shay'an abinda ka sani a cikin ilimin kadan ka sani amma wa gabat anka ashiya abinda baka sani ba yafi abinda ka sani yawa sa muna rokan Allah subhanahu wa ta'ala abinda an ka sani kadan Allah yi muna albarka cikin abinda mun ka sani akadan mun kwanta ayan da Allah ke cewa wa qalu takhadallahu walada subhanahu بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون يوزا متاشي آيان لكي غبا واند الله يمنا بياني تيوى بديء السماوات والأرض أكم وانا آيا زا متاشي كماريان دا جيا مكي مغنغنو أكم وانا آيا نعم بسم الله بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون الله سبحانه وتعالى ينا من مغانا ينا تشوا بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون wannan badi'us samawati wal ard malamai masana na ilmun nahwu suka ce khabar ne li mubtada'in mahdhufin taqdiruhu yarji'u ila Allah bi ma'na Allahu badi'us samawati wal ard isanan Allahu shi zai zama mubtada sannan badi'un nam mudafini da mudafi ilayhi shi ma zai zama ma khabar kuma akai sai saboda khabar ne amma mudafun mudafu kuma ilayhi ne to Allah sai ke muna bayani cewa shi Allah badi'us samawati wal ard manci al badi bi ma'ana wanda ya kirkiro da abinda da can babu wannan abin sai shi ya kirkiro da abin sai an ka samu abu shi ake ce ma albadi'u wanda ya kirkiro da abu a cikin sa ake samu albid'a kirkiran abu wanda da ba shi sai a kirkiro da wannan abin a zo da wannan abin to shine badi'us samawati wal ard wa idha qada amran idan Allah ya tashi hukunta wan al'amari bi ma'ana idan Allah ya tashi sun ya halittan wan al'amari ko kuwa in ya tashi aikata wani abin da yake so abin ya kasance sai Allah ya ce fa innama yaqulu lahu kun fayakun wurin sai ubangiji subhanahu wa ta'ala
يقول له سيف دم أبن كن ككسن شيء فيكون كيس يس أبن كما سيف كسن شيء سازاتك كدوك أن حليتن الله يي مثالي الله يا حليت النبي آدم النبي آدم بيد أبوه بيد أبا da kasa an ka doki aka halice annabi adam Allah ya so annabi adam ya zama mutum sa Allah ya ce fa nafakhna fihi min ruhina shi ma Allah sai ya hura mai ruhi a cikin sa amma ba irin fa nafakhna fihi min ruhina irin na annabi Isa alaihi salam ba shi annabi adam alaihi salam sai an ka sa mai rai ana sa mai rai Allah ya ce ya zama mutum kai saye shi annabi Adam alaihi salam sai ya zama mutum haka kuma annabi Isa alaihi salam shi ma yayin da Allah ke so ya halicce shi sai an ka samu sababi malaika jibril yazo ya fura ma mahaifiyar annabi Isa alaihi salam shine qur'ani ke cewa fa nafakhna fihi min ruhina warin sa Allah ya ce kun Isa alaihi salam atake sai wannan ruhin ya zama annabi Isa a cikin mahaifan mahaifiyarsa Isa zaka ga Allah yana mana magana a alqur'ani yana cewa inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun kwatan kwatan cin halittan annabi Isa alaihi salam kamar yanda Allah ya halicce annabi Adam ne yanda aka halicce annabi Isa haka kuma aka halicce annabi Adam Allah ya ce khalaqahu min turab shi annabi Adam Allah ya halicce shi dan kasa ne thumma qala lahu kun fayakun kai saye Allah ya ce mai kai kasan ka zamo Adam alaihi salam shikenan sai zama annabi Adam alaihi salam Allah na so yi mana misali ne kuduba halittar annabi adam kuduba halittar annabi isa alaihi salam balle ma na annabi isa ma yana da ban mamaki ba uwa amma ga mutun da sura yanda mutane ke rayuwa haka annabi adam ke rayuwa amma annabi isa yana da uwa ita ce sayyidatuna maryam alaihi salam to Allah sai ke so mu gane cewa idan Allah na neman yayi dukkan wani halitta abinda Allah ke ce ma halittan ne kun ka kasance kai saye sai abin shi ma sai ya kasance to sai malamai na tafsiri ke cewa idza qada wannan qada bi ma'ana idza arada ihkamuhu wa itqaluhu idan ubangiji yaso ya tabbatar da abu ne in yaso abu ya samu hukunci yanda shi ubangiji ke so to wurin sai ya ce ma abin kun fayakun yana fadiwa sai abin sai ya kasance nan malamai ke muna bayani suke ce wannan qada yana da ma'ana daban-daban ma'ana daban-daban da yake da shi shine shi qada yana yazo da ma'ana khalaqa bi ma'ana ya halitta misali ka kuma cikin suratu fussilat aya 12 Allah yana ce muna faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayni faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayni bi ma'ana khalaqahunna sab'a samawatin fi yawmayni kaga nan qada ya zo bi ma'ana halaka kenan a cikin suratu fussilat sannan qada yana zuwa da bi ma'ana al-i'lam bi ma'ana ka sanar da mutum abinda bai sani ba Allah ya muna magana a cikin al-Qur'ani a cikin suratu al-Isra aya na 4 Allah yana cewa wa qadaina ila bani isra wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi لو تفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا الله يتي وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب بمعنى كدينا أنا بمعنى أعلمنا من سنرد بني إسرائيل تي و لو تفسدن في الأرض
marrataini za zo ai barna biyu a durun kasa kaga nan da Allah ya ce kadaina Allah yana nufi da a'lamna mun sanar da su ne sannan qada yana yi yazo da bi ma'ana al'amru kamar yanda Allah huru kenan kamar yanda Allah ya magana a cikin suratu Isra'i aya 33 Allah yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka wannan kadan ana nufi da qada anan shine al'amru bi ma'ana kai kokari ka bi umurnin ubangijinka wani irin umurni na ubangijinka shine alla ta'budu illa iyyahu wannan alla umurni yake yi Allah yana umurni ka bi ubangijinka ka bi urun ubangijinka haka kuma kaza yana yayyazo da ma'ana al-ilzam al-ilzam wa imda'il ahkam alabzamta abu sa'annan hukuntar da abu Allah ya muna maganar sa shi ma a cikin al-Qur'ani ko kuwa yana yayyazo da tabbatar da gaskiya kamar yanda yazo a cikin suratul qasas Allah yana cewa falamma qada Musa al-ajala falamma qada Musa al-ajala a cikin suratul qasas bi ma'ana tawaffa kina bi ma'ana falamma qada Musa al-ajal ana nufi ilzam wa imda'il ahkam ayayin da Musa annabi Musa ya tabbatar da lokacin da ke tsakanin sa da Allah bi ma'ana hukuncin da ke tsakanin sa da Allah isa qadanan bi ma'ana tawfiyatul haqq bi ma'ana ya cika alkawali na gaskiya ya tabbatar da hukuncin da Allah yayi mai ya cika ta daidai ba da sabani ba shine falamma qada Musa al-ajal kina sannan yana yazo da ma'ana al-irada kamar yanda yazo muna a cikin suratu Ghafir aya 68 Allah yana cewa fa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun nan qada yana nufi arada idan ubangiji yaso ya tabbatar da wani al'amari yana ce ma abin kun fayakun sa abin ya kasance gaba daya bi ma'ana yana yazo da kuma khalaqa da halittan abu fa idza qada amran bima'ana fa idza arada khalqa shay'in idan Allah yaso halittan wani abu to fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu isa badi'us samawati wal ard wa idza qada amran bima'ana wa idza arada khalqa shay'in idan ubangiji yaso halittan wani abu fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun sai ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ce ma abin kasance kai saye sai kaga abin ya kasance to wannan da Allah ke ce mana badi'us samawati wal ard wa idza qada amran wannan amran nan malamai na tafsiri suka ce yazo da huska guda guda 14 a cikin alqur'ani 14 kuma kowani daya a ciki da ma'anansa amma kalima daya misali zaka ga Allah ya kawo kalima umma a cikin alqur'ani wannan umma kalima daya ne lafazi daya ne na kalima daya umma amma zaka ga yazo ayoyi daban-daban amma kowane aya inda umma zai zo amma ma'anan umman sai fassara ma wani abu daban misali Allah ya ce inna ibrahima kana ummatan malumman tafsiri da dama akwai wasu da suka fassara cewa annabi Ibrahim shi kade zai tashi ranan tashin alkiyama shi kade al'umma ne wasu malamai suka ce a'a inna ibrahima kana ummatan bi ma'ana kana muallimal khairi annabi Ibrahim ya kasance malami ne mai sanar da mutane aiki na alheri kaga an ce ummatan in kai mai fassara da muallimul khair malami ne wanda ke nuna ma mutane na alheri kaga bai ma fassara cewa al'umma bane ka koma a cikin alqur'ani zaka ga Allah ya ce inna wajadna aba'ana
ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Arnaka furai suna cewa mun tashi mun tarar da aba'ana iyayenmu ala ummatin ba za ka yi mai fassara da al'umma ba, bi ma'ana inna wajadna aba'ana ala millati, mun tarar da iyayenmu suna kan wani tafarki. Amma sai Allah ya istimal kalima umma, haka ya zo wurarraki da dama a cikin Alkur'ani. Haka kuma shi ma wannan amr wanda Allah ke cewa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Malumman tafsir su babban malami Imam Al-Qurtubi, ka koma a cikin littafin sa na tafsirin sa Al-Jami' li Ahkam Al-Qur'an, zaka ga ya kawo wannan bayani. Ya ce al-amr ya zo da huska daban-daban 14, kowane huska a cikin Al-Qur'ani 14, kowane ciki kuma da ma'anansa da fassararsa. Amma saboda karancin lokaci za mu yi bayani kusan ayoyi guda 5, sauran Allah ya kai mu wata rana sai mu karkare saboda sauran bayanan da ke gabanmu. Idan ka koma a cikin Al-Qur'ani, Allah yana ce mana a cikin Al-Qur'ani a cikin suratul Tauba aya 48, Allah yana cewa hatta ja'al haqqu wa zahara amrullah, hatta ja'al haqqu wa zahara amrullah, wa zahara amrullah. Amrun nan a cikin suratul Tauba na aya 48 din ana nufi da amrun nan da addini, hatta ja'al haqqu wa zahara amrullah, bi ma'ana wa zahara dinullahi, nan ana nufi da amru da addinin Allah kenan. Kaga ya zo da al'amru, amma ma'anansa ya zo da addini. In ka koma a cikin Al-Qur'ani cikin suratul Mu'minun aya 27, zaka ga Allah ya ce fa idza ja'a amruna, fa idza ja'a amruna. A cikin suratul Mu'minun Allah na nufi da amruna nan alqawlu, bi ma'ana magana. Fa idza ja'a amruna, bi ma'ana fa idza ja'a qawluna kenan. Haka kuma wannan al'amr kama yadda zo ma'ana alqawlu, ka koma kuma a cikin Al-Qur'ani a cikin suratul Taha aya 62, Allah yana cewa fatanaza'u amrahum bainahum, fatanaza'u amrahum bainahum, bi ma'ana fatanaza'u qawlahum bainahum kenan a cikin suratul Taha. Allah yana nufi da alqawlu nan. Haka kuma idan ka koma a cikin Al-Qur'ani suratu Ibrahim aya 22, zaka ga al'amru a wurin Allah yana nufi da azaba ne, ba yana nufi da al'amari ko horo ba. A cikin suratu Ibrahim Allah ya yi magana ya ce lamma kudiyal amru, lamma kudiyal amru, bi ma'ana lamma kudiyal azab. Haka kuma zaka ga al'amru ya zo ana nufi da annabi Isa alaihi salam ne, ba ana nufi da al'amru ba, ana nufi da annabi Isa alaihi salam. Ka koma a cikin suratu Ali Imran aya 47, zaka ga Allah ya yi mana magana yana cewa qalat anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar qala kadhaliki Allahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. A cikin suratu Ali Imran kenan. A yayin da aka zo an ka ba nana Maryam labari cewa ya ki nana Maryam zaki dauki ciki ki haife yaro, wannan yaro zai zama annabin Allah ne. Sai nana Maryam tace qalat, sai tace anna yakunu li walad, ya zai a ce na dauki ciki yaro, walam yamsasni bashar, alhalin namiji bai taba saduwa da ni ba. Qala kadhaliki Allahu yakhluqu ma yasha, haka Allah ki halittar abinda shi Allah yake so. Amma idza kadha amra, idan Allah ya so ya hukunta wani al'amari anan, ma'anansa
إذا أراد خلق عيسى عليه السلام فإنما يقول له كن فيقول إذا قضى أمرا الأمر أنا نفيد عن النبي عيسى عليه السلام بمعنى إذا أراد خلق عيسى عليه السلام فإنما يقول له كن فيقول إذا الله كان دوبا سياك آية da shi zaka fassara ayan idan Allah ya tashi halittan annabi Isa wanda Allah ke baki labari cewa zaki dauki cikin sa to fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun Allah sai ce ya kasance kai sai sai ya kasance gaba daya to Isa kaga amrin nan ana nufi da Isa alaihi salam amr kuma yana iya yazo da ma'anan yaki da ma'anan koko wa kashi wanda aka yaki a cikin alqur'ani wanda Allah ke ba mu tarihi yakin badar kashe kashin da aka yi a cikin yakin badar koko wa kashin da aka yi a cikin yakin badar shi ma yana iya yazo da al'amr na dukan ma'anansa mun ka koma a cikin alqur'ani Allah muna magana a cikin suratu Ghafir aya 78 Allah yana cewa walaqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wa ma kana li rasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idhnillah fa idha jaa amrullah قضي بالحق وخسر هنالك المبتلون معلوم من تفسيري سكتي فإذا جاء أمر الله أمر الله أنا نفي يا يندا كشي زيزو أكشي أرنا أياكم بدر ألوكتين شي أكي نفي دا أمر الله أنا بمعنى القتل ببدر كينا kashi ayakin da aka yi a badar amma ana nufi kalima ne da al'amru amma ana nufi da alqatlu bi badrin kina isa zaka ga wannan al'amru yazo wuri daban-daban 14 a cikin alqur'ani amma dukkanin 14 kowani ciki dole zaka ga yana da ma'anansa a cikin alqur'ani muka ci zamu kawo biyar sauran wanda ke so ya gani ya koma cikin tafsiri na al-Imam al-Qurtubi al-Jami' li ahkam al-Qur'an zai ga dukkan 14 gaba daya Allah ya tabbatar mana da alheri to wannan sai Allah ke ce mana badi'us samawati wal ard shi Allah shine al-badi' bi ma'ana wanda ke kirkiro da abinda da ba shi nan da ba sama ba kasa Allah sai ya kirkire halittan sama ya kirkire halittan kasa haka wa idza kaba amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun idan ya tashi halittan wani abu idan ya so aikata wani abu idan ya so ya halicci wani abu to yana ce ma abin ya kasance kai sai sai abin ya kasance kamar yanda jiya muka yi bayani cewa albadi shine wanda ya kirkiro a cikin sa aka samu kalima albid'a abinda ake ce ma bid'a shine abinda fararren abu wanda da abin ba shi nan kamar yanda Allah ya halicci sama kasa da sama ba shi kasa ba shi Allah ne wanda ya farar da halittan sama da kasa akwai hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke mana magana yake cewa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar annabi ya ce ina muku kashidi da muhdathatul umur da fararren ababa wanda musulunci bata san shi ba fa inna kullu muhdathatin bid'ah dukkan wani abin da an ka kirkiro wanda musulunci bata san shi ba to abin bid'a ne menene bid'a abu ne wanda ba shi nan an ka kirkiro da wannan abin manzo Allah ya ce ku sani cewa inna kullu bid'atin dalala dukkan wani abu wanda an ka kirkiro a addinin musulunci
wanda addini ma bata san shi ba sunan ta bid'a sannan wannan abin bataji wa kullu dalalatin finnar dukkan abinda kuma ya zama abu na bace na bacewa ka san dole ranan tashin alkiyama wuta zaya shiga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi nana na Aisha wanda annabi ke cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd dukkan wanda ya kirkiro da wani abu fi amrina a cikin al'amarin mu na addinin musulunci ma laysa minhu abinda ba shi cikin a cikin musuluncin nan bi ma'ana akoma alqur'ani abin in ba ganshi ba akoma a hadisi in ba ganshi ba akoma a wurin athar imma athar na as-sahaba aduba in ba ganshi ba ko na at-tabi'ina in ba ganshi ba akoma wurin ijma' na malamai in ba ganshi ba to lokacin abin nan fa huwa raddun yanzu za mayar da me shi abin sa saboda abin ijma'i bai san shi ba athar ba same shi ba haka kuma sunnan manzon Allah ba same shi ba haka kuma alqur'ani ba same shi ba a lokacin sai ayi hukuncin abin sai a mayar da me shi abin sa saboda me shin musulunci bai san shi ba ba aya ba hadisi ba komai lokacin abin kan nan shi ba addinin musulunci bane lokacin abin kan nan abin ya bace ne bataccen abin duka kuma ranar tashin alkiyama wuta me shi zai shiga kagan da annabi ke cewa man ahdatha fi amrina a cikin abin mu na musulunci ma laysa minhu abinda ba shi cikin musulunci dukkan abinda kaga kaman musulunci bai yadda da shi ba kamar yanda Allah ke ce mana a cikin alqur'ani wa idza tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi idan kuka samu sabani kan wani abu a cikin addinin musulunci wani yace a'a abu yana kaza ne wani yace a'a abin ba haka bane Allah yace abinda za yi farko shine a koma a alqur'ani farko in an koma alqur'ani kowa ya kawo hujjansa da dalilinsa da ayoyi na alqur'ani ya support abin shi da shi idan an koma alqur'ani ba samu ba sai ai kokari a koma wurin manzon Allah bi ma'ana a koma a cikin hadisi a duba cikin hadisan manzon Allah shin akwai hujjan da ya dace akwai maganan da annabi yayi ya dace da abin da ake kai idan an duba ba dace ba to a lokacin sai a ce abin ba gaskiya bane isa malamai suka komo suka ce sai a koma a cikin athar na as-sahaba a cikin sahabbai wan athar za ya samu daga sahabban manzon Allah wanda a cikin sahabbai ma wani zai ce na taba aikata abu kaza ko kuwa na taba gani abu kaza ko da ma ba hadisi bane ko da a samu sahabban manzon Allah su ma sun aikata wannan abin in bai kasance haka ba yanzu sai a zo wuri ijma'ul ulama a zo me malamai suka yi ijma'i kan abin a duba me suka fadi idan irin abu kaza ya kasance a duba me malamai suka yi ijma'i kai a lokacin in an samu daya a cikin wannan abin to zai yi aiki da shi to amma in ba samu wannan tun alqur'ani hadisi athar ijma'a ba lokacin sa tattara abin sa mayar da me shi saboda wannan abin ba shi cikin addinin musulunci saboda wa'anga da su ake kafa hujja a cikin addinin musulunci isa manzo Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu kina abinda ba shi cikin musulunci fa huwa radd abinka inda ka fito da abin ai za doki abinka sa tattara abinka sai a baka abinka kina sannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke mana bayani yake cewa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kullu muhdathatin bid'ah manzon Allah yana nufi dukkan wani abu wanda an ka kirkiro da shi
in an koma alqur'anin nan ba gansa ba kamar yanda hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun nan da Allah ke ce mana a cikin alqur'ani wa idza tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli duk wani abin da kai a wurin ka zaka ga kaman sabo abu ne la Allah fahimtanka ne mai gani ba aka koma alqur'ani baka gani ba ka koma hadisi baka gani ba athar na as-sahaba da saura baka gani ba aka koma ijma' na malamai ba gani ba gani ba to shine fa inna kulla muhdathatin bid'atin kenan wannan abinda an ka kirkiro a lokacin ya zama bid'a wani irin bid'a saboda imamu shafi'i kai da kanka ka san wa ma adraka man imamu shafi'i ka san wane ne imamu shafi'i ka san ana kafa hujja inde a cikin addinin munga ana kafa hujja da maganganun su inde maganan be samu sabani da maganan manzan Allah ba duk maganan kowa za iya mayar shi imamu shafi'i da kansa yace idza sami'tum anni shay'an yukhalifu kalama rasulillahi fa'malu bi kalami rasulillahi wadribu bi kalami hadha alha'id yana cewa idan kuka ji nace wani magana sai suka kuka ga magana na yayi karo da maganan annabi yace ku yi aiki da maganan manzan Allah magana na kai ku doki ku jefar da magana na saboda wa zai zai aiki da maganan sa alhalin ga maganan manzan Allah to imamu shafi'i sai yace bid'an da muke ganin ga ya rabu kashi biyu akwai bid'a mahmuda akwai bid'a madhmuma inji imamu shafi'i isa fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar ana nufi da bid'a madhmuma wanda alqur'ani bai san shi ba hadisi bai san shi ba malamai ma ba su san shi ba wannan bid'a shine bata wannan bid'a shine ranar tashin alkiyama mutum zai shiga wuta Allah ya kiyaye mu saboda kaman yanda imamu shafi yace ya rabu kashi biyu akwai mahmuda bi ma'ana hasana sa akwai sa'annan akwai sayyi'a akwai mummunan bid'a duk bid'a wanda qur'ani bai san shi ba hadisi bai san shi ba ba wani athar ba ijma'i na malamai babu shi to wannan bid'a shine dalala shine sayyi'a wanda ya saba ma alqur'ani inji imamu shafi'i yace idan bid'a ya saba wa alqur'ani ya saba wa hadisin manzan Allah ya saba wa athar da ijma'a na malamai inji imamu shafi'i yace wannan bid'a shi ake ce ma bid'a sayyi'a shine bid'a dalala shine wanda manzan Allah yace wa kullu dalalatin finnar kina nufin hadisin kina inji imamu shafi'i misali muna da bid'a wanda bai saba wa alqur'ani ba wanda bai saba wa hadisi ba haka kuma athar na nan aka ijma'a an tabbatar da haka misali kamar yanda nayi magana duk wani ibada wanda zamu tarar cewa ibada ne wanda zaka yi sakaninka da Allah wanda Allah zai ka in kai Allah zai ma sakamako misali mutum ka tashi a cikin dare kana nafilfili nafilfilin da kake yi kana yi saboda ka samu yardan Allah ne dole Allah zai ma sakamako wannan nafilan da kake yi to amma in za bi kan sunna ya manzan Allah yake nafila a cikin dare adadi raka'o'i nawa manzan Allah ke yi a cikin dare to kaga kaman na annabi daban kai ma naka daban amma nakan nan abu mai kyau ne ba mummunan abu bane ba mummunan abu ne mai kyau ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hatta alqur'anin da muke karantawan ganga alqur'anin da manzan Allah yayi karanta da wanda mu ma muke karantawa misali da a ce annabi zai zo wannan zamani sai ka doki alqur'ani ka bude mai annabi zai ce na ga wasu abubuwa a ciki ba haka na bar shi sa'annan na bar duniya ba
manzo Allah ya bar Qur'ani ba digu babu wasali ba digo ba wasali ba digo babu wasali saboda Allah idan aka kawo al-Qur'ani a zamanin munga ba digo ba wasali aka baka aka ce ka kar zaka iya karantawa ba zaka iya karantawa ba to isa waɗanda suka kawo digo da wasalin sun ga cewa idan suka kawo digo da wasalin nan zai ima al-umma amfani amma zamanin annabi babu digo da wasali annabi bai horo kuma a sa digo da wasali ba amma an sa digo da wasali waɗanda suka sa digo da wasali na san wani ba sahabban manzon Allah bane ba sahabbai annabi bane tabi'ai ne ba sahabbai bane tabi'ai ne amma su suka zo suka sama al-Qur'ani mai digo da wasali aida yafi su bar shi yanda annabi ya zo da shin mana sun fi annabi ne ba wai sun fi annabi bane amma sun yi ne saboda al'umma su samu alheri su samu amfani na wurin karatun al-Qur'ani na ka doki wasali in ba aka ba zaka bata karatun al-Qur'ani ne zamanin annabi sahabbai da dama suna haddan al-Qur'ani ne wani na nan zai haddace ayoyin sa ne a kansa manzo Allah ya karanta sai ya ji sai haddace a kansa amma an duba zamani na zuwa in ba an sa digu da wasali ba zaka ga za ba ta karatun al-Qur'ani ne to an sa digu an sa wasali ma ya wasu suka kare in da ba dun ba digu ba wasali ba zaka ga wani zai ji karanta yace innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama zai je ba ta abin yace yace innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama kaga zai ba ta fassara ibata gumai Allah kuma na nufi a cikin bayinsa babu wanda kai kowa surun Allah face malamai amma in ka juye shi baka san ilimi na nahwu ba kaje kace innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama kaga ka ba ta fassara al-Qur'ani kenan kace a cikin bayi ba wanda Allah ke suru kaman malamai kaga ka zage Allah kenan yasa tun zamanin annabi ilmun nahwun da kake ga ilimi na sanin wasali fata kasra babu shi a zamanin manzon Allah bayan annabi ne aka koya wa'annan ilimi saboda me saboda mu samu fahimtar addinin musulunci yasa zaka ga hatta al-Qur'ani kamar yanda nayi magana sarin sa manzo Allah ba shi ya sara al-Qur'ani ba kamin ahada sarin al-Qur'ani sanda sahabbai suka samu sabani kai sayyidina Abubakar ya ce abinda annabi bai yi ba ni sayyidina Abubakar bazan yadda ahada al-Qur'ani wuri daya ba ya ce ba zai yadda ba ya ce me saboda wai annabi bai yi ba yana da hujja yana da dalili saboda annabi bai yi ba bai ji kuma babu hadisi daya wanda annabi yace baya na ku yi kokari ku tattara al-Qur'ani ayi shi mushaf mushaf daya ana karantawa babu shi ba wannan hadisi amma sahabbai sai suka duba suka ce kai abin ganga gashi an je yake ana kashe mahaddatan al-Qur'ani tunda ana kashe mahaddatan al-Qur'ani mun bar al-Qur'ani haka za zo ba za samu al-Qur'ani ba yasa ya za a yi mu bari a nemi al-Qur'ani a hada al-Qur'ani a wuri daya lokacin hada al-Qur'ani wuri daya rigima ma ya tashi kan wasu ayoyi ma in ba don al-Qur'ani Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna ba rigima ya zo tsakanin sahabbai kan ayoyi da dama a cikin al-Qur'ani misali suratul ahzab suratul ahzab sura ne mai yawa yafi suratul baqara ma yawa kwarai suratul ahzab ayoyinta yafi suratul baqara yawa amma a wurin karban al-Qur'ani a wurin aka tantance da sauran su kamar da yanda nace Allah shi saukar da al-Qur'ani al-Qur'ani ba wani bata yanda aka hada mu na shin to haka al-Qur'ani yake yasa daka ga digu da wasali an kawo digu da wasali ne saboda maslahan waɗanda za su zo
bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi amfani da alqur'ani amma annabi bai san shi ba in yau annabi yazo ka bude mai zai ce dugu da wasalin ga na kuka sami ne a cikin alqur'ani da ni nazo muku da shi kafi annabi ne baka fi annabi ba amma yin haka zai zama ma addinin musulunci alheri wannan malamai suke cewa wannan abin ana ce mai bid'a mahmuda bid'atun hasana saboda annabi ba ya san shi bane amma bai saba wa alqur'ani ba bai saba wa hadisi ba bai saba wa athar ba bai saba da ijma'i ba anan duk zaka samu zancin da malamai suka yi kai kenan isa abinda ba dalili alqur'ani hadisi da saura to wannan shine bid'a duk wani abinda musulmi zai yi a cikin addini wanda addini bai san shi ba to lokacin shine kullu bid'atin shine ake cema dalala dalala fi nar Allah ya kiyaye kamar yanda nace zaka tarar ana salla a cikin wannan wata sallan da ake yi a cikin wannan wata zaka tarar man annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba salla da sahabbai a cikin ramadana bai taba salla da sahabbai a cikin ramadana na sallan tarawih a kare annabi daga annu ana karanta al-kunut allahumma adina fi man had yamma amuna baya suna amsa amin wannan abin bid'a ne annabi bai taba yi ba to amma ba bid'a mazmuma bane ba dalala bane bid'atun mahmuda hasanani in an yi yana da kyau abu mai kyau ne ba abin da bashi da kyau bane abu ne addu'a ake yi ba mu ce mai mummunan abin isa akwai hadisin da annabi ke cewa man sanna fil islam sunnatan hasanatan kana lahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yunqasa min ujurihim shay annabi ya ce dukkan wanda zai sunnanta kaji da kyau man sanna fil islam duk wanda zai sunnanta wata sunna a cikin addinin musulunci bi ma'ana addini ya yadda da wannan sunnan nan ko da manzon Allah bai yi ba addini ya yadda da shi fil islam sunnatan in alle ka an gani za ce oh ai won yana cikin addini ma in alle ka an ce akwai hadisi la Allah ku ne ba ku sani ba za ce ai ga hadisi ai manzon Allah ya ce kaza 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 wurin za a tabbatar ashe sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam misali kamar yanda ake salla da an ce sami Allahu liman hamidahu zaka ga mu a cikin sunnan mu zaka ga mun ce in an ce sami Allahu liman hamida ladani ya ce rabbana walakal hamdu mu a cikin sunnan mu zaka ga mun bude murya mun ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi muna bude murya mu fadi kowa ya ji sunna ne na manzon Allah ranan da wani sahabi a cikin sahabban manzon Allah da aka tashi daga ruku'i yace hamdan da karfi kathiran tayyiban mubarakan fi da aka kare sallah sai annabi yace wa yace hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi sahabin sai gaban shi ya fadi saboda basu taba ji annabi ya bayyanar da hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ba sai aka ce wani ne annabi yace a gaishe ka zo wake neman ya ga mutumin aljanna sai sahabbai suka ce mu ya sai annabi yace wanin ga dan aljanna ne annabi yace lokacin da yace hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi annabi yace na ga mala'iku sun sauko a cikin lokacin da muke sallah da suka sauko sun zo kowa na rike da alkalami kowa ya ce Allah ya bashi anya ya zana ladan wannan bawan Allah ya kawo a gaban Allah saboda abin da ya fadi na aiki na alheri wurin sa annabi ya tabbatar da wannan abin wannan ana ce mai sunnatut taqririyya sunna wanda an yi shi a gaban manzon Allah
amma manzon Allah bai kore ba annabi ya tabbatar da wannan sunna ana ce mai sunna at-taqririyya kenan sunna ya kunshi abu uku qaulur rasul fi'lur rasul sannan wannan sunnatu at-taqririyya abinda manzon Allah ya fadi sunna ne abinda manzon Allah ya aikata sunna ne abinda an kai a gaban manzon Allah annabi ya tabbatar shi ma sunna ne koda an yi gaban annabi annabi bai hana ba wannan shi ma sunna ne ana ce mai sunnatu taqririyya isa manzo Allah ce dukkan wanda ya sunnanta wata sunna a cikin addinin musulunci to fa kana lahu ajruha za ba shi ladansa wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yunqasa min ujurihim shay haka kuma za ba shi ladan wanda ya aikata wannan aiki mai shi kuma za ba shi ladan wannan abi haka kuma man sanna fil islami sunnatan sayyatan kaga a cikin musulunci ma akwai waɗanda ke kawo sunna amma mummunan sunna ne inji manzon Allah wanda ya aikata ya sunnanta mummunan sunna shine bid'atun dalalade manzon Allah ya ce kana alaihi wizruha lafin da tattara adura ma wanda ya sunnanta wannan abin sannan wa wizru man amila biha min ba'dihi wanda za su aikata wannan abin lafin duka za doki adura mani min ghairi an yunqasa min awzarihim shay ba da da taba a ce za rage a cikin abin da sun ka aikata na wannan aikin ba yasa idan kaga wani na aikata wani abin da baka sani ba farko hujja kake nema kamar misali batun hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi to zaka taran cewa maulanmu Sheikh Abdullahi Ahmad Mai Kano zaka ga ya sunnanta wani sunna ne a cikin addinin musulunci ne kuma za ba shi ladan sa mu man da muke aikatawa za ba mu lada shi ma a ba shi lada saboda me sunnan manzon Allah ne manzon Allah ya san shi ya tabbatar da haka ne yasa zaka ga tarikan tijaniyan da muke yi Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani yana cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i kinan in kun ji an ce na ce wani abu ku auna da ma'auni na shari'a shine alqur'ani me da hadisin manzon Allah amma idan kuka gani cewa ga wani magana na ko kuwa ga wani abin da na aikata ya saba ma shari'a Sheikh Tijani ce sai ku bar shi malamai ke cewa balle ma in kana neman wanda ke kan sunnan manzon Allah a zamanin Sheikh Tijani to bai irin Sheikh Ahmad Tijani ba a bai irin sa ba Maulanmu Sheikh Ibrahim yake cewa wa ana ala basiratin fi amri li anna indi shaykhan shaykhi fi dhahir alkitab was sunna ولا يوجد احد افهم مني فيهما وشيخي في الباطن الشيخ التجاني ولا يفارقني لحظه شيخ ابراهيم yake cewa ninda kuke gani ana cewa ni ne halifan Sheikh Tijani na gaskiya ni ne halifan Sheikh Tijani na gaskiya ni ne halifan sa na kan gaskiya ina gode ma Allah Allah ya bani halifancin Sheikh Tijani ina gode ma Allah Allah ya bani halifancin Sheikh Tijani saboda ina gado wanda shi ma yana gado manzon Allah ne ina gado wanda ke kan sunnan manzon Allah Sheikh Tijani Sheikh Ibrahim yace komin da kuka ga ina yi ala basira ba ina yi kan jahilci bane inji Sheikh Ibrahim na san abin da nake yi wa ana ala basiratin fi amri li anna indi shaykhaini saboda ni Sheikh Tijani Sheikh Ibrahim shayhan nan da nake da su biyu ne a duniya farkon shehuna ji maganan da Sheikh Ibrahim yace waye kai yan tarika kulawa da sunnan manzon Allah babu wanda kai mu kulawa da sunnan manzon Allah Sheikh Ibrahim yace li anna indi shaykhaini shaykhi fi dhahir sai yace alkitabu was sunna shehuna a fili shine alqur'ani da hadisin manzon Allah bi ma'ana
a zahiri a shari'a da alqur'ani da hadisi ni shehu ibrahim nake tafiya yace idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu duk inda manzo Allah ya cire kafa yasa ni shehu ibrahim nan ni ma nake cire kafa na nake sawa ba ana nufi da tafiyan kaza ba a ana nufi duk abinda manzo Allah ya zo da shi yace ai aiki da shi ni shehu ibrahim ina bi da kafa ne amma wa in halla yawman ranan da manzo Allah ya sauka kan wani abu to fal masiru ba'idu tafiya yayi nisa ma shehu ibrahim bazan je ba kenan in annabi ya sauka kan wani abu ni ma na sauka kai wasu na daukan ba su fahimce me ake ce ma at-tasawuf ba maulamu sheikh tijani yayi fassara yace huwa imtithalul awamir wajtinabin nawahi fi adh-dhahir wal batin min haythu yarda la min haythu tarda biyayya abinda Allah yace ayi kana bi abinda yace a bari ka bar shi inji shehu tijani yace fi adh-dhahir zahiri da abuye yanda Allah ke son ba yanda kai kake son ba inji shehu ahmad tijani isa shehu ibrahim cinna da shehannai biyu shekhi fi adh-dhahir al-kitab wa sunna al-qur'ani da hadisi sai shehu yace wala yujadu afhamu minni fihi ma tunda shehu ibrahim yayi wannan magana ba taba samun wanda yace magana ga ba haka bane ba taba samun wanda ya buga kirji shi ma yace a a shehu ibrahim na fi ka sanin al-qur'ani da hadisi ba shehu na zuwa ziyara rabitatul alamin islami ai da shehu ake dukkan taron da ake yi sun tafasari shehu ibrahim su ce mun ji ka ce wai alqur'ani da hadisi babu wanda yafi ka sani ba su ce ba kuma su da shi ne dare da rana yau gadiyansa sheikh muhammad al-mahi shine shugaban rabitatul alam na afrika duk gaba daya sakaran jiya akai miti daga kusa ga ka'aba ga inda akai mitin ai dan tarika dan shehu ibrahim ne shehu ce wala yujadu afhamu minni babu a duniya a yau dai da nake da rai wa'anda ke da numfashi da wa'anda ma ba sun bar duniyan wallahi babu wanda ya kai ni sanin alqur'ani da hadisin manzon Allah in kuwa me shi na dan me shi ya zo mana lokacin da ake son a cire maqamu ibrahim wanda Allah ke cewa wa man dakhalahu kana aminan saboda yawan jama'a ana neman a cire shi a zo da shi baya sarki na kasan makka a lokacin sarki faisal ya nemi fatawan malamai kowa ya bada fatawa wannan shekara shehu bai samu ziyartar ka'aba ba yace kowa ya bani jawabi amma jawabin nan sauran jawabin mutum guda ban ji alhaji ibrahim ya si yayi magana ba ina son ji me shehu ibrahim zai ce ana kawo wa shehu yace a doki alkalami azana kai sai aka yi littafi guda da tambayan da ya tambaye shehu ibrahim aka yi littafi guda littafi daya an kai shehu wannan littafin nan ya doki ya aika yana duban bayani malum ma suka duba suka ce wallahi mun gamsu bayani shehu ibrahim shine gaskiya makamu ibrahim a bar shi inda yake har ranar tashin alkiyama isa wala yud afhamu minni fihi ma babu wanda ya kai ni sanin su babu har anade kasa ba za same su ba haka almajiran shehu ibrahim su ma in alqur'ani ne da hadisai su ma sun fi kowa mu duba maulamu shehu abdullah ahmad mai kano da an baba na bayani an ja ayan yi ja aya yace aya ga kaza sura kaza wadansu malamai suna ga kokariya ne wasu suka bari aka nemi book da pen in baba yazo filin maulidi yace aya ga kaza sai a jot a je gida a je a duba an duba har an ka gaje araka je littafin da pen aka ga kaman gaskiya ne dukkanin su zaka ga cewa masanan alqur'ani ne
suna kan sunnan manzan Allah ne shewa ce hatta hadisi shi ma babu wanda yafi ni sani kai isa shewa yazo yace shaykhi fil batin shaykhi na aboye shine shaykh Ahmad Tijani shewa Tijani bai taba rabuwa da ni ba inji shewa Ibrahim yasa zaka ga abinda muke kai na wannan tarikan nan ussisa bisunnati wal furqani wannan tarika ba bid'a bane sam babu bid'a daya a cikin tarikan sam ussisa bisunnati wal furqan an gina wannan tarikan tijaniya ne da alqur'ani da hadisin manzon Allah sa zaka ga shi yana bayani a cikin jawahirir rasail wa nuri yana ce walaysatit tariqatu li Sheikh Abdul Qadir al-Jilani wala li Sheikh Ahmad al-Tijani wa innama hiya tariqatu Rasulillah duk tarikan da kake gani Tijaniya ne yace a ba nasu Ahmad al-Tijani bane Sheikh Tijani shine farkon muridin manzon Allah a cikin tarikan Ahmadiyya Muhammadiyya na manzon Allah Sheikh Tijani ba nashi bane qul ta'anzal wirduna ju Muhammadin aqulu na'am wirdi li layli safa ila ila illa la ila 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 la la ila ila la ila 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 la أقولون أم وردي لليل صفاء لا إله إلا الله لا إله إلا المختار خير وراء لا إله إلا الله لا إله يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله فما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره فورد لداء العبد عين الدواء لا إله إلا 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 الله فما شاء يأتيه قبيل مماته وما شاء نهواه قاها للشقاء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله فما شاء يأتيه قبيل مماته وَمَنْ شَاءَ نَوَاهُ قَالَ الشَّقَاءِ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ الله ساكا دا الهيري إسانن Shehu sai mai littafi aka sama littafin nan Sabilus Salami fi ibqa'il maqam anya na neman zaman lafiya yanda za bar maqamu Ibrahim isa shehu sai ce ana ala basiratin ke mai inkari ka sani ina cikin basira na san abin da nake ciki in alqur'ani ne in ka zo gabana zaka san baka san alqur'ani ba in hadisi ne in ka zo gabana zaka san baka san shi ba balle anyan da muke ciki uwa uba ai ni ne shugaban anyan ma gaba daya isa shauke ci wannan tarika na manzon Allah ne tarikan tijaniya tarikan annabi ne tarikan kadiriya na annabi ne shehu tijani ba shi ya kawo istighfari ba ba shi ya kawo salati ba ba shi ya kawo la ilaha illallah ba
istighfari salati la ilaha illallah na Allah ne mun kuma mun ji shi bakin manzan Allah ne Shehu Tijjani yazo ya karfafa mana ne kada mu gafala kowa ya kama zikirin Allah bukatan shi ya biya Shehu ke cewa wa in qulta hal zal wirdu nahj Muhammadin inda zaka tambaye ni cewa wannan anyan da muke kai shin anyan manzan Allah ne Shehu ce aqulu na'am wirdi li laili safai zan ce ma wallahi wannan wirdin da muke yi anya ne na manzan Allah ne anya ne wanda ake yi a samu salkakan zuciya famal wirdu wannan wirdi ba komi bane a ciki illa dhikru lillahi wahdahu zikiri muke yi dare da rana tusalli ala almuhtari khairu wara salati muke bugawa ma manzan Allah balle irin su salatul fati dare da rana muke bugawa annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ga la ilaha illallah shi muke yi shi wace fa ma fihi dhikru shaykh mun zo za mu yi wazifa ko hailala ka tabbacin muna ce astaghfiru shehu Tijjani ba mu taba yi ba ka tabbaji muna ce allahumma salli ala shehu Tijjani ba mu yi ka tabbaji muna la ilaha illa shehu ti ka tabbaji astaghfirullah muke yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih muke yi la ilaha illa Allah muke yi Allahumma salli wa sallim shi muke yi ma fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi ba mu ambatan wani ma fawirdi lida'il abdi ainu dawa bima'ana fawirdi ainu dawa'in lida'il abdi wannan wirdi na shine ainihin magani wanda zai tutar da ciwon da ke tare da mai ciwo wallahi dukkan wanda ya kama zikiri yana yi zai mutu kan tafarki na kirki zai mutu yana mu'mini zai mutu kuma da la ilaha illallah abinda baka yi in ka zo mutuwa ma an ce ce la ilaha illallah wallahi baka ya kafadi baka ya kafadi saboda ba aikin ka bane amma abinda ka saba yi wallahi tun ba ce ka ce ba zaka ga ka bude bakin ka ka ce la ilaha illallah Allah ya kashe mu a cikin wannan tarikan da muke nan tarikan Tijjaniya Allah ka kashe mu a kai kuma karaya mu muna yan tarikan Tijjaniya mu zo filin kiyama muna yan tarikan Tijjaniya albarkan Muhammadur Rasulullah inda muka yi daidai Allah sa mizani inda muka yi kuskure Allah ya gyara mana bukatun mu zahiri da batini Allah ka biya abinda muke nema na alheri Allah ka bamu abinda muke gudu na sharri